PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Agaji. Abida, kai jama'a, kai waɗannan yara ni dai wallahi tallahi. Wai dan Allah Abida ina ke yawo da kwanan abinci haka ne? Ina kika je ne biki zauna kin ci ga abincin ba har yanzu? Ayi haƙuri umma. Haka ne dama ayi haƙuri ko? Ayi haƙuri kullun ke kenan ba da haƙuri. To wallahi Abida ki rinka biyayya ko dan a samu ribar zaman duniya wallahi. Insha Allah umma, ai tunda ba ku sallama mu ba insha Allah za mu ga da kyau. In Allah ya yarda to Allah ya albarka Allah Amin. Amin umma. Mara ki zo ki wuce. Ta. Ki tafi. Sai kin dawo. Ta umma. Allah kiyaye. Amin. Kai? Wai kai tunzuri? Wai kai tsakaninka da Allah nan shine majalisar shaye-shayenka? Me yasa kake so ka mai mana da guri-gurin shaye-shaye? Ka tattara kayanka ka tafi can ka nemi inda zaka rika zuwa kana shaye-shayenka kana yi. Nan kofar gidan mu da muke cikin gidan ma tsoro muke ji. Barantana wanda ya tunkaro gidan zai shigo. Mutane kirikiri sai dai su taho gurin mu su juya su koma. Haka ake yi? Umma, ni ba haka na gani ba, kuma ba haka kika gada ba. Ni a tunani na fa umma, wai gani nake ni ɗanki ne, sai na ga kuma ashe ba haka ba ne. Kin kin ɗauki irin maganganun wancan mutanen, kimunoni, 'yan sa ido. Kai, tunzuri? Yau kuma ni zaka tunzura? Ni ce munafukar kuma a matsayina na uwa Abida ni ce munafukar ka? Umma,
ba haka nake nufi ba haka na ce ba. Ni a tunanina na ce kuma na hango duk wanda ya zo gidan nan neman alheri ku zai tarar, wanda ya zo neman tsiya kuma ni zai tarar da mu. Wallahi tunanina ke da kuma. Tunziri sai ka yo kulawa, abinda ka yi ba kyautatawa, ka kula duniya ba matabbata bace ba, ka kula rayuwa ba mai ɗaurewa bace ba. Tunziri zalunci ba kanka aka fara ba, tunziri mai kaga bai ɗaurewa, tunziri ka daina wanga bai kyau da kai ba. Audu. Abba. Abdu, da Allah Abdullahi abinda nake so in gaya maka, da Allah ka yi haƙuri, alhan samu wani wuri a canza saboda ka ga zamanka a nan. Mutane sai su yi tunanin ni ne na ajiye ka a nan saboda wata manufa ta daban. Da Allah a ɗan daure ɗan canza wani wuri. Abba, ka yi amfani da abin da ka gani, kar ka yi amfani da abin da ka yi. Ni ban ce kowa ne ya ajiye na nan ba. Allah ne kaɗai ya ajiye na nan. Abdullahi, ka zo da magana gaskiya ne, Allah ne ya ajiye ka a nan. To Allah nan da ya ajiye ka a nan, zan roƙe shi ya ɗauke kai canza maka wani wurin. in shaye-shaye mu agaza musu, makarantu mu agaza musu, matasa mu agaza musu. Allah nan dai da ka roƙa, ni ma kuma shi ya ajiye na nan, kuma in ban da shi ba wanda ya isa ya tashe ni a nan. To da farko ban fahimci komai ba har sai da aka faɗa mu, sannan na farga na gane. To ki sani ke ce sanadiyan zuwan shi ya zauna, don haka yanzu lokaci ya yi, tun da ke kika kawo shi ke kamata ki sallame shi. To ma yanzu saboda Allah banda abu irin na Abida, mutumin da kin san shi rai bai dauke shi a bakin komai ba, kisa ba wani abu ne a wurin shi, ina ke ina dauko shi ki kashi kofar gidan ku ki zaunar da shi. Abin da nake so ki gane, aikin gama ya riga ya gama ai, amma tabbas in ba a ba hankali ba to za a gaba daidai ba. Duk da ke taimako kika yi ko in ce agaji kika yi, domin ita zuciya tana son abin da ke kyautata mata, to ki ba a hankali. Kamar yadda na gaya muku, wallahi in ba a ba a hankali ba to fa za a gaba daidai ba. Babu komai baba, insha Allah zai tashi nan ba da jimawa ba, na san me zan faɗa masa. Abida ki fai a hankali fa. Amma insha Allah babu abin da zai yi ma. Amma kin sani na fuskanci akwai wani abu a zuciyarsa, to ki ba a hankali. Zai yi haka insha Allah. Allah ya taimaka, ki je sai kin dawo. Ita rayuwa sai da agaji, mi wa junan mu agaji. Rabbi sarki bani guda, shi ya nufe mu da agaji. Mu tausaya wa junan mu 'yan uwa, rayuwa sai da agaji. Talakawa mi agaji, masu kuɗi sai mi agaji. Masoyi da masoyiya, ko kula da so ku agaji. Jikina ya bani dama, yanda da ganki a tunzuran nan zugo ki a kai, saboda kin ga wannan kan ba kayan aiki ba ne kawai a kan wannan kan wani taraban ne a kai.
To ko menene a cikin kwakwalwar kan naka bai faɗa maka daidai ba tunda har ya iya faɗa maka ka gaya ma iyaye na magana. Naji abin da ya ɗan da ke baya son kishiya, ko mace ko namiji baya son kowa ya sa bakinsa a ciki. Duk abin da yake tsakanin da ke ba ruwan iyayenki a ciki. Oke, iyaye na ne ma? Kai babu kai a ciki kenan. Mana iyayenki ne mana. Iyaye su suke mai da siriki ya zama ɗansu, amma iyayen da ba sa son ka ai ba iyayenka ba ne. To dakata ka ji, da ni da iyayen nawa ba ma buƙatar zaman ka a ƙofar gidan nan, don haka ka tattara duka komatsanka ka bar mana ƙofar gida, ba ma buƙatar ka. Naji zan tafi, amma ki sani nan ɗin da na bari ba wanda isi ya gara tsayawa ya zo hira ko gaisuwa ko zama. Duk wanda ya zo ya zauna. Agaji masoyi da masoyiya ko kula da so ku agaji. In shaye-shaye mu agaza musu, makarantu mu agaza musu, matasa mu agaza musu, tsofaffi mu agaza musu. Kowa me I love you. Ni kin san yanzu wani abu da ke min daɗi? Duk lokacin da kika yi kunshin nan sai in ganki kin ƙara kyau. Kai. Allah dai ya sa Abida ba ta gudun da kai wannan magana. To kuma wannan abu yau da gobe tun yaushe ake yi shi. Wa alaikum salam. Abba. Yaya? Umma. Audu Tunziri dai ya tafi, amma ya ba da sharaɗi kafin ya tafi. Da gaske Abida? Sharaɗi kuma? Ya tabbatar da cewa ya tafi, amma yanda ya tafi ba zai sake dawowa ba, kuma ya tabbatar da cewa babu wanda zai sake zuwa ƙofar gidan nan. Hau? Ki ce bai tafi ba? Wannan ai shine an raka bako ya dawo. Ya tafi. Zan tafiya ya tafi. Amma shawarar da zan baki, kamar yadda ya gaya miki, to ni kuma ga shawara da. Duk wanda ya zo wurinki don a zauna lafiya, to ki gaya masa shigo soro. Bai dai gan shi ba, ballantana wani abu ya faru. In aka yi haka za a zauna lafiya. Aikin da abin da na gaya miki. Na ji, insha Allah zai haka. Allah ya kyauta. Tashi ki shiga ciki. Kin ga abin da na gaya miki ku? Agaji, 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 agaji. Tunziri ya zo, ku kauce tunziri ya zo, ga tunziri, ga tunziri ya zo, ga tunziri.
TV. Ku danna subscribe ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.